Haka Bashir MB kenan, mai waka na ku kenan. haka Asagawar kungiyar buzayen Najeriya, manufofin mahaɗakan al'umma gaba ɗaya. Asagawar kungiyar buzayen Najeriya, manufofin mahaɗakan al'umma gaba ɗaya. Haɗakan al'umma gaba ɗaya. Asagawar kungiyar buzayen Najeriya, manufofin mahaɗakan al'umma gaba ɗaya. A duka aiki in zan na kansa ko Allah, Ubangijin nan mai yaya dukkanin illa. Gaban basira waƙar da zan yi ta cilla, wuri daban-daban da zage duka nahiya. Sun ba da rai jiki dukiya domin su kare shi da su ne zan tutiya. A san gawar kai wallahi kun yi jan aiki, taka duka mataki abinda mamaki. Haɗi na kan al'umma kun yi ina shauki, Najeriya Nijar mun zama uwa ɗaya. Can binin akwai a haza shi ya faɗa, haɗin kai a ƙungiyar ba mai wariya. A sagawar ƙungiyar ku duk muna yin ku, hakan ya sa a yau muke ta yin yabo naku. Muka yi shiri hakan ya sa muka yi waƙar ku, a gaida ku buzaye ku murda gaskiya. Muhammad Agadez kowa yana son ka, kowa da kowa na ji ayyana ta san barka, ana ta cewa kai ka zama mai gaskiya. Na je ni Imo State kuma kuna shaida, da Lawali Wailolu kai ma kana shaida, Abdurrahman Agali kai ma kana shaida, da Adamu Ibrahim kun rike gaskiya.
hadda kan al'umma gaba Bashir daya. MB kenan. Mai waka na ku kenan. Haka. A sagawar kungiyar buzayen Najeriya manufofin mahaɗakan al'umma gaba ɗaya. Zagawarin kuma kungiyar buzayen Najeriya manufofin mu hadda kan al'umma gaba daya. Record Studio.